how can we use this word, either alone or lonely, in the missing word of the following sentences written on the board? Ta yaya za mu yi amfani da wannan kalma ta alone ko kuma lonely a inda babu kalma din nan guda ɗaya a kowane sentence wanda aka rubuce shi a jikin wannan board din? Kafin mu saka wayannan kalma na alone ko kuma lonely, za mu ba da ta'arifin menene alone kuma menene lonely. Na farko, alone yana nufin kasancewa mutum shi kadai a guri. Idan kana nan kai kadai a guri, zaka ce I am alone, ma'ana ba tare da kowa ba, ba kowa a gurin. Loneliness yana nuna yanayin mutum ne na kadaici, wanda hakan yana faruwa ne a cikin zuciya ko kuma na kewa, ma'ana kamar a ce kewa. Ko da akwai mutane, idan akwai wanda kake kewan shi sai ka kaman ba kowa. Kaga bambancin kenan. Alright, now bara mu duba wayannan words din. Number 1, I love staying at home dash dash dash. Ina son zama a gida dash dash dash. Idan mutum yana so ya zauna a gida, yana so ya zauna ba tare da kowa bane, ko kuma yana so ya zauna ne a cikin kadaici. Idan mutum baya son surutu, sai kasance mutum yana so ya zauna a gida ne shi kadai, ma'ana alone kenan. Sai mu yi small letter alone. Mun fahimta? Number 2, after his wife's death, he felt, bayan mutuwan matansa yana jin shi kadai ne ko kuma yana jin kadaici. Don haka yana ji ne na kadaici saboda bata nan. He felt lonely. Mun fahimta? Okay, number 3, I like to walk dash in the park. Ina so da dinga tafiya dash a gurin da ake faka motoci. Kun gane? Ina so in dinga tafiya. Yana so ya dinga tafiya a cikin kadaici ne ko kuma yana so ya dinga tafiya ba kowa? Kaga kasancewan ba kowa ya fi daidai da wannan sentence din. Alone. I like to walk alone in the park. Mun fahimta? Number 4, she feels dash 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 without her husband. Tana shiga yanayin kaza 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 in mijinta ya kasance baya tare da ita. Tana jin kaman ba kowa ne a kusa da ita, ko kuma tana jin kadaici na zuciya. Kaga kadaici ne wannan na zuciya. Lonely, kadaici take ji. She feels lonely without her husband. She feels lonely without her husband. Then the last but not the least, she heard a knock on the door when she was dash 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 in the house. She heard a knock on the door when she was dash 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 in the house. Ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa a lokacin da take cikin gida. Shin ita kadai ne ko kuma tana cikin kadaici? Wani kalma ne fi daidai da wannan sentence din? Sai ku rubuta mana comment section. Video na baya ba ku rubuta mana haka a comment section ba, sai ba mu sani ba ko ba ku fahimtar karatun bane. Don haka wannan shine zauren mu koyi turanci gaba daya, kuma ni ne naku dan uwa Aliyu Rilwanu wanda yake kara mana turanci. Wannan shine abin da muke da shi a yau, sai wani lokaci.